Baka subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. A kafta Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin sabon labari mai suna Fansar Tagwaye. Labarin an yi shi ne saboda faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Fansar Tagwaye kashi na 1. Tafiya yake yi a cikin babbar motarsa irar Mercedes Jeep 4matic. Ya kunna wakar Sarendion yana sauraro cikin nishadi domin ya fi jin daɗin wakar Sarendion a duk wakokin da yake sauraro. Sunan shi Salim Safwan Abubakar mai atamfa. Ma'aifin shi hamshakin mai kuɗi ne kuma babban ɗan kasuwa ne, yana da babban kamfani buga atamfofi da shaddoji a jihar Kano. Ba atamfa kaɗai yake bugawa ba, suna sarrafa man gyaɗa suna fitarwa zuwa Nijar, Chadi, Kotono da dai sauran ƙasashen ketare. Mahaifin Salim haifaffen garin Madaci da ke karamar hukumar Rano a jihar Kano. Shi mahaifin Salim din ya gaji mahaifinsa da sana'ar man gyada, daga baya ya soma sana'ar atamfofi har ya zamana mutane suke masa lakabi da Alhaji mai atamfa. Inda za a kirga masu kuɗi na jihar Kano a wancan lokaci yana cikin jerin na 3. Mutumin kirki ne ga yawan taimako marasa galihu da masu ƙananan sana'o'i. Kaɗan kenan daga tarihin mahaifin Salim. Salim kyakkyawan saurayi ne, gashi fari ne tas kamar balarabe domin ya ɗauki hasken mahaifiyarsa. Su 'yan biyu ne da shi da 'yar uwarsa, sunanta Salima. Ita Salima ma kyakkyawa ce, kuma tun suna shekara 5 aka nemi Salima aka rasa. Salima ta ɓata ne lokacin da suka je hutu ƙauye, inda ta bi wasu yara zuwa kogi, daga nan bata dawo ba. An neme ta a duk ƙauyen amma ba a ganta ba. Bayan kamar kwanaki 5 da ɓatawanta ne aka sinci rigar da ta fita da shi a gabar wani kogi a ƙauyen. Mahaifinsu da mahaifiyarsu sun yi baƙin ciki saboda batanta, hatta shi Salim ya yi ta kuka. Daga baya suka ɗauki ƙaddara tunda sun kalli riganta. Sunan mahaifiyarsu Hajiya Khadija, ita 'yar karamar hukumar Fataskum da ke jihar Yobe. Mahaifiyarta 'yar Libya ce, mahaifinta ya je garin Libya ne suka haɗu a can har suka yi aure. Salim yana da tsayi, ga idanuwan shi haske wanda wani sa'in idan ka sa lura zaka ce idon na zama kamar shudi. Bai da girman kai kuma bai son raini, yana da jarumta sosai. Mata da yawa suna mutuwar son shi saboda kyawunsa, amma shi ko kula su baya yi, harkokin gabansa kawai yake yi. Gidansu na kofar Nasarawa, babban gida ne mai bangare daban-daban. Mahaifin shi na da gidaje da filaye a Kano sun kai 10, hada da shaguna da ya kai 30 a kantin Kwari. Salim na cikin tafiya sai ya canza wakar da yake saurare, ya kunna kira'ar Ahmad Suleiman na Suratul Yasin. Bai hankara ba ya ga wani kare a gabansa, saura kaɗan ya taka karen, nan take ya taka birki.